Haba, ba za ki gane ba ne. Su fa gidan nan da kike gani ko? Duk abin da na ɗauka na basu ba za su yi abin da za a gode a gidan nan ba. Haka nake ɗaukan maƙudan kuɗi in basu, amma ba za su gode ba. Ƙarshe ma sai su bar gidan da yunwa. Ai haka halin su yake. Au, ke da baki sani ba? Sabija. To kin ga, in ma baki san su baki san su. Duk kuɗin da nake kullewa in basu man'udan kuɗi mama, man'udai nake ɗauka in basu. Amma ba za su yi abin da za a yaba ba a gidan. Kowace daga cikinsu nan da kike gani, wata ta ɗaure kuɗin ta kai ƙauye an sai mata akuya, wata an sai mata rago, ke wata ma har an sai mata saniya a ciki. Kar ma ki sa su a ranki, ki kyale su da irin halin su, ba za ma su canja ba. Ya haka ne zan gaya su mama. Ki gaya musu me? Kar ki kuskura ki gaya musu. Kina gaya musu? Wallahi tallahi gaba za su shiga da ke. Haushin